Yauwa kamar yadda kuke gani na yi bidiyo na tsaf sai in taɓa wannan wurin wajen edit. Gashi nan za ku ga kun gani. To yanzu abin da za mu yi sai mu jawo nan sai mu zo super position sai mu zo mu zaɓo hoton da muke so. Misali ni yanzu wanda nake so sai in matse shi daidai yadda nake so ya kasance sai in jawo shi sai in taɓa wannan ɗan plus ɗin. Na sa shi ta lungu kenan kun ga ya ɓace kenan zuwa ne zai yi. Gashi kamar yadda kuke gani daidai inda na ja hannuna na kawo nan sai in jawo hoton sai in kawo shi daidai nan. To yanzu za ku gani kun gani. Yanzu daidai wannan wurin bari yanzu daidai inda hannuna zai zo wa ya buge hoton kenan. Bari in taɓa plus yanzu daidai inda hannuna ya can sama nan sai in jawo hoton sai in kai shi can kun gani. To yanzu za ku gani kun gani. To yanzu daidai inda na zo na buge hoton nan zan iya tsaya daidai nan sai in je in samu ƙara na bugun sun taɓa wannan wurin sai yanzu ga ƙara nan kun ji mutanen ƙarfe nan sai in taɓa shi. To yanzu za ku gani kun gani. Wannan shi ne a taƙaice. In kuma ƙaran da ja wani bidiyo gare ka kake so ka sa ƙarar shi sai ka ƙara sake taɓa super position sai ka je ka zaɓo bidiyon naka. Ni yanzu alal misali wannan ga akwai wasu bidiyo da na sauko wanda su ma ƙara ne. Yawa ga ƙara faranti nan kamar yadda kuke gani. Alal misali a ce wannan ƙarar nake so in sa kenan sai in yi haka nan sai in yanke daidai nan yadda zai bani daidai ƙarar nan sai in jawo shi. Yanzu za ku gani abin da zan yi bari in taɓa bidiyon nan sai in yi ƙasa da shi. Yawa da sha ba na buƙatar shi ƙaran kawai nake so daidai nan kenan sai in jawo shi sai in kawo shi nan. Gashi nan kuna gani kun gani. Kenan yan ƙaran ne da kai haka za ka bi ka saita shi. In kuma wannan kake so ka yi amfani da su kun gani. In kuma shi kake so ka yi amfani da shi wannan ƙaran wanda na sa kenan nan ne za ka taɓa za ka samu ƙararraki kala kala gashi. To kun gani wannan wannan shi na taƙaice kenan kamar yadda kuke gani. Kenan in nan kuka ga ƙaran da wanda shi ne kuke so ku saka bari in ƙare muku misali gashi sai shi zan taɓa kun ga na yi deleting sai in jawo shi gashi daidai inda nake so ya kasance daidai inda nake bugun kenan. To da yake akwai wancan yanzu ko na sa biyun za su kasance kuna gani kun gani. Kenan yanzu misali a ɗauka wannan nan nake son shi. Yauwa bari in shafe wannan taɓa ba wannan ba saboda gashi sai in zo in dawo nan ga wani nan ƙasa to zai zama na hutowar ne wannan ku za ku ga kun gani. In bai yi gemen ba sai in jawo shi daidai inda nake son shi yanzu gashi kun gani. Yawa sai kuma wannan da suke biyon nan suna hujja ku za ku gani shi kuma in mun taɓa nan wajen edit sai mu zo super position gashi sai mu je mu ɗauko hoton da muke so mu yi amfani da shi. To sai mu matse shi har wa yau shi ma wannan sai ku lura ba ɗaya bane da wancan akwai bambanci sai mu taɓa shi sai mu jawo nan gaba kun ga kai na can haka sai in jawo hoton sai in huce da shi hakan nan kun gani. To za ku gani na hoton ya biya huce. To zan yi in ya kace shi kawai mu yi amfani da hoto guda ɗaya. In kuna so kenan ku wanne za ku ɗauko to ni wannan kace shi ne har wa yau sai in dawo nan sai in sake taɓa plus ɗin nan kuma kai na yi hakan can kun ga yanzu kenan no ku dakata hoton zan ɗauko in mayar can sabida ɗayan nake so na yi amfani da shi ko domin ma ku yi fahimta bari in shafe shi sai in ɗauko wani sabida kowa zai fi fahimta kar a dawo daga baya kuma ya ake kaza ya ake kaza. Yawa sai in matse shi shi ma sai in maido shi nan kun gani. To zan taɓa
plus ɗin nan daga nan sai in jawo hoton, kun gani shi ma ya wuce. To gashi shi ma kun gani ko ka kace shi ko ka mace shi, duk wanda ka yi duka ɗaya ne. Har wa yau sai in sake ɗauko wani, bari mai da wannan gurbinsa hadi sai in taɓa shi in ƙara mace shi, sannan sai in maido shi nan shi ma sai in taɓa wannan plus ɗin sai in yi hakan nan. Kun gani nan ma ya biyo ya wuce, tunda na yi haka da kaina, sai ku biyo da shi ku wuce. Har wa yau shi ma za ku ga kun ga ta wannan kenan. To yanzu daidai inda na yi hakan can kenan, yanzu sai in tsaya daidai nan, sai in ƙara taɓa spare position sai in taɓo kenan, zai zama na wani ne biyu ya wuce. Ku tsaya ku gani shi nan zan maida shi, saboda kun ga can ne na maido kaina da sai in yi hakan nan daidai inda na goyo wayon nan, sai in ɗan hiddo wannan gashi kaɗan. Kun gani na haka da kaina, sai in biyo da shi in wuce hakan nan. Kun gani ku tsaya ku gani, kun gani ya biyo ya wuce ya yi can, na sa hannu hakan nan kenan. Nan shayo shi ne zan yi, bari in buɗe foto in ƙara mai tsayi saboda zan ƙara amfani da shi. Sai in kace shi nan kun gani, to daidai inda na shayo shi da hannun nan nawa gashi, sai in biyo hannuna ya taho nan ko, sai in shayo foton nan sai in kawo shi nan. Duk za ku gani ya yi sauri sosai, foton ya yi saurin zakwa. Bari in saka shi nan, sai in zo nan daidai inda hannu ya shigo nan kenan, sai in shigo in kawo shi nan. Duk za mu gani no hakan nan ma kenan, sai kun kula da kyau. Nan ma bai yi ba, za mu gani za mu mai da foton daidai inda hannuna fara fito wannan, sai in taɓa shi, sai mu zo gaba daidai inda hannuna ya tsaya nan, sai mu yi haka. To yanzu ku tsaya mu gani, kun gani na jayo shi yanzu. To can saman nan kenan wani abu ne zan nuna wa su, misali bari in kace wannan in bar shi dai saboda zan ƙara amfani da shi. In taɓo spare position sai yanzu in zaɓo foton da nake so na nuna ɗin. Alal misali yauwa sai in mace shi, ina maraɗi gashi, sai in zo nan kun gani kenan shi tibi aikin da ya yi, sai in bar shi nan saman nan kun gani. Yanzu sai mu hakan nan, to zan ja foton in kai shi sai ƙarshe saboda shi sama ne zai kasance. Kun gani kenan ya dubi aikin da ya yi, sai in jayo foton gashi nan. To daidai inda za ku gani, to daidai nan kenan zai zama na zan buge foton ne kenan, za ku gani. Yanzu bari in yi ƙasar foton mu gani hakan nan yauwa. Kun gani ya yi ƙasa, to nan kuma na sake tallabo shi ne, sai in ƙara taɓa daidai inda hannuna ya taso ɗin nan, sai in ƙara hiddo foton gashi. Duk za ku gani kun gani nan kuma zan ƙara buga shi, zai ƙara koma ƙasa kenan. Bari mu yi hakan nan kuma mu gani ko me ya bada. Yauwa kun gani ya ƙara yi ƙasa kuma na ƙara tado shi. Nan ma sai in ƙara taɓa hannuna, nan ma yayo sama, sai in ƙara hiddo foton. Kun gani nan kuma zan ƙara buga shi, zan zo daidai inda hannuna ya ƙasa, sai in ja foton za ku ga. Kun gani nan kuma zan ƙara jayo shi, kun gani sai in ƙara hiddo foton gashi. Nan na ƙara hiddo shi, za mu ga nan me ya bada, nan ya hoto ne yauwa. Kenan yanzu nan foton bari in cire shi, wannan bai yi ba, sai mu ɗan dawo baya sai mu taɓa shi gashi. Nan foton ya yi ƙasa, hakan nan ya yi kun gani. To zai zama na da ya yi ƙasan nan kenan, har wa yau dawowa zai gashi. Za ku gani ya dawo kenan, nan hannuna zai biyo
sai yayi nan da shi, kun gani? Sai in ja hoton nan da hannu na yayi kamar yadda kuke gani gashi. Yau bayan kun gama tsaf yadda za ku sa ƙararrakin sai ku taɓa saman sai ku taɓa wannan na biyun sai ku zo nan sai ku zaɓi ƙaran da kuke so. Ni yanzu wannan na ƙasa nake so ya kasance. Da farko za ku ga ya biyu ya huce, nan kuma na biyu ne shi ma sai in je har wa yau sai in ƙara zaɓen shiga shi, kun gani? Wancan akwai surutu shi kuma gashi nan kamar yadda kuke gani har wa yau gashi. Ta wannan shine, wannan ya huce kenan. Haka za ku yi sai ƙarshen fotunan ku. Sai mu je na can gaba, nan gaban na bugu ne. Bayan na nuna mishi wannan to ba shi ba, daidai inda zan bugun nan kun gani, sai in zo ne shi ma sai in ɗauko ƙara gashi za ku ga. To wannan shi ma haka za ku jera shi duk inda kuka yi bugu sai ku ɗauko ƙara ku saka. Sannan zai kasance kun saka mishi wannan ƙaran gashi. In kuma kuna da bidiyo kamar yadda na nuna a farkon kenan, shi kuma har wa yau haka ne za ku yi ku jera shi. Kun ga nan na jayo shi amma zan saka mishi wani ƙaran daban, za ku ga. Wannan zai zama kamar hitowar ne za ku gani, kun gani? Sai in ƙara wani na bugun kenan na maida shi ɗin har wa yau. Na san dai wannan bidiyon ko ka kalli wannan za ku fahimta. To wannan haka ake jera su, kun gani? To wannan haka ake jera su kenan, nan gaban ma haka za ku jera su sai ƙarshe. Na san dai yanzu kun fahimta wannan shi.